Labaran Duniya. Wani sabon harin 'yan bindiga a karamar hukumar ta Plateau, Najeriya ya laƙume rayukan manoma 27. Asusun bada lamari na duniya baiwa Nijar ramcen sefa biliyan 27 a matsayin tallafi ga sauyi yanayi da kuma sauye-sauyen da take shirin aiwatarwa. Afirka ta kudu na shirin karɓar taron ministocin tattalin arzikin kungiyar G20 a daidai lokacin da harajin Trump ke yi wa tattalin arzikin duniya barazana. An zuga labaran yadda suke. An kammala jana'izar tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari tun a jiya Talata, inda tuni shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo Abuja bayan kammala jana'izar. Wakilinmu daga Daura a yanzu haka Aminu Sani Sado ya aiko mana da wannan rahoto. Assalamu alaikum. Dubun dubatan al'umma ne dai daga ciki da wajen Najeriya suka halarci jana'izar, kuma an kwashe kusan awa ɗaya ana yi wa gawar bankwana kamar yadda al'adar gidan soji ta tanada. Dr. Mahmud Muhammad tsohon ministan aikin noma da raya karkara ne da ya aiki da shi. Babban halin shi in baka yi laifi ba baka yi ba, idan kayi kuma zai yi bincike, baya kama karya, baya kusa da mai kama karya. Tsantseni da gudun abin duniya su ne jarinsa, kamar yadda tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna Yusuf Zailani ya jaddada. Abun duniya ba ta a cikin lissafin shi kwata-kwata, ba ta burge shi ba. Yanzu ka zo ka duba wannan gidan shekaran shi nawa, in wani ne kila an gidan sama hawa 3, fenti ne aka canza, hatta kwanan duba gani. Nastura Ashir Sharif da kuma magaji Sama'ila Dauda na cikin waɗanda na zanta da su. Muna yakin neman zaɓe, duk abin da zai kokari ya ce mu tsaya lokacin sallah mi sallah. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Nan wannan titin inda nake zaune wurin wucewar Muhammadu Buhari, zan tashi yana ɗaga mai hannu kuma mu ma yana ɗago mana, da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mashi. Sai dai wani abin da ya ba mutane mamaki shine yadda mataimakin shugaban Najeriya Kashe Shattima tare da wasu gwamnoni ke zuba ƙasa da jebur da kansu a lokacin da ake rufe marigayin Muhammadu Buhari. Aminu Sani Sado daga garin Daura, BBC Hausa. To a Najeriya za mu tsaya inda 'yan bindiga suka kai wani sabon hari a karamar hukumar Riyom ta jihar Plateau, tare da kashe akalla manoma 27 a wani yanayi da hare-hare ke ci gaba da zafafa a jihar ta arewacin Najeriya. Hauwa Hallar Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto. Rahotanni sun bayyana cewa tuni aka garzaya da mutanen da suka tsira da raunuka zuwa asibitin koyarwa na garin Jos da kuma sauran wasu asibitoci da ke fadin jihar. Daliop Solomon, shugaban kungiyar matasan Birom ta BYM, ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin. A cewar sa, maharan sun kutsa yankin ne wurin karfe 5:30 na asuba a ranar Litinin, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi tare da cinnawa gidaje wuta. Shugaban ya tabbatar da mutuwar mutane 27, inda ya ce za a sanar da lokacin jana'izar su a nan gaba. Tuni kungiyar makiyaya ta miyatta Allah ta baranta kanta daga harin. Shugaban kungiyar na Plateau Ibrahim Babayo ya ce ko kusa ba su da hannu a kai harin, yana mai cewa zargin su da ake bashi da tushe ballantana makama. Kawo lokacin hada wannan rahoto da gwamnatin jihar Plateau bata ce komai ba kan harin, a wani ne da jihar ta arewaci ke ci gaba da fama da rikice-rikice da ke hallaka rayukan tarin mutane. Asusun bada lamani na duniya ya amince ya baiwa gwamnatin Nijar rancen euro miliyan 41 kwatankwacin sefa biliyan 26 a matsayin gudunmawa wajen yaƙi da sauyin yanayi da kuma aiwatar da sauye-sauye. A yayin cimma yarjejeniya a ranar Talata da ta gabata, FMI ya ce kason farko na tallafin miliyan 18 na euro za a zuba shi nan take, yayin da ragowar zai biyo baya. Wannan da yana daga cikin kunshin tallafin da FMI ta ware domin tallafawa kasashen yankin Sahel. A Nijar kin da gwamnatin Faransa ta ce za ta fara tattaunawa da hukumomin jamhuriyar Nijar domin biyan diya akan kisan da ake zargin tura mulkin mallaka su yi wa fararen hula, duk da cewa bata amince da ɗaukar alhakin laifin ba. Jaridar The Guardian da ake wallafawa a London ta ce ta ga wata takarda da jakadan Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya rubuta, wadda ta ce ƙasar a shirye take ta tattauna da gwamnatin Nijar akan wasu batutuwan da suka shafi haɗin kai da kuma aiki tare. Ibrahim Malam Cilo ya haɗa mana wannan rahoto. Sama da shekaru 100 da suka gabata, sojoji sun kone ƙauyuka da kuma sace kayayyakin tarihi a yunkurin mayar da Nijar a ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa a yankin Afirka ta Yamma. Abin da ya sa ƙasar tunanin ɗaukan matakin gyara, dukan da yake bata amince da aikata lahin ba. Jaridar ta ce takardar amsar ta Faransa na ɗauke ne a cikin wata wasiƙa da ta rubuta mai ɗauke da kwanan wata 19 ga watan Yuni.
daga wani mai binciken Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki akan korafin da waɗansu al'ummomin Nijar guda 4 suka gabatar. A madadin jikokin mutanen da suka ce an kashe a shekara ta 1899 a ƙarƙashin shirin nan da aka yi wa suna Mission Afrique Central. A birnin Kwanni kawai an yi hasashen cewar akalla mutum 400 aka yi wa kisan kiyashi yayin da aka kona waɗansu ƙauyukan da ke yankunan tsibiri da kuma da magaram tare da rataye gawakinsu a ƙofar shiga cikin garurukan. Hussein Tahiru Ahmadu wani masanin tarihi ne da zayyane-zayyane a Junju wanda ya fara kamfani a shekara ta 2014 ya ce amincewa da laifin shine mataki na farko sai kuma neman diya da zai biyo baya a nan gaba tare da dawo da kayayyakin tarihin da aka sace. Ta shuma shugaban Ghana Dramani Mahama ya bukaci kasashen turawan da suka yi wa Ghana mulkin mallaka da su biya ta diya a wani bangare na rage wa kasar raɗaɗi da kuma tasirin da cinikin bayi ya yi mata. Wannan dai ba shine karon farko da kasashen Afirka ke nema a biya su diyar mulkin mallaka ba, amma wannan ne karon farko da aka ji irin wannan kiran daga bakin Mahamma tun bayan da ya zama shugaban kasa. A jiya talata ne kasashen Faransa da Gine Equatorial suka bayyana a gaban kotun warware takaddama ta Majalisar Ɗinkin Duniya kan wata tsohuwar shari'ar da ke tsakaninsu wadda ta shafi kwace wani katafaren otel da hukumomin Gine suka mallaka a Faransa. Gine dai na neman kotun ta cilasta wa Faransa dawo da ginin otal ɗin wanda ta kwace a hannun mataimakin shugaban Gine Teodoro Ngema wanda ɗa ne ga shugaba mai ci kan zargin cin hanci da rashawa. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa MSF ta ce an kashe ma'aikatanta 3 da gangan yayin ƙazamin faɗin da ya faru a yankin Tigray na ƙasar Habasha cikin shekarar 2021 yayin da tawagar gwamnatin jamhuriyar demokradiyyar Congo da na haɗakar 'yan tawayen M23 AFC suka fara ganawa a birnin Doha a yunkurin lalubo hanyoyin cimma yarjejeniyar zaman lahiya. Rahotanni sun nuna cewar har yanzu ana ci gaba da goza faɗa a gabashin ƙasar. Gwamnatin Kinshasa ta ce an hangi haɗakar mayakan da abokan ƙawancensu a fagen daga. A taron ministocin da ya kira a ƙarshen mako, gwamnatin Congo ta yi gargaɗi kan yadda 'yan tawayen ke karfafa matakai a kudancin Kivu da zummar kwaci iko da wasu yankuna.